labbai ka sha yabo ya abin yabawa, labbai ka shugabana kai ne abin yabona, labbai ka sha yabo ya abin yabawa, labbai ka shugabana kai ne abin yabona. Mai mulka ko ina al'azizu kenan kaɗayanta wahidi, ko ina kananan kai min lamunin yin yaban masoyin shi ne Muhammadin Ahmadun Mubina, labbai ka sha yabo ya abin yabawa, labbai ka shugabana kai ne abin yabona. Salatin ka da'imi ya mu'izzu ƙara a gurin mukarrami, ɗaha mai kyan sura alihin sarabbusa har sahabu jera, fansar jiki da rai sun baiwa annabina, labbai ka sha yabo ya abin yabawa, labbai ka shugabana kai ne abin yabona. Auliya rabbusa bani kyala ko dai sun yi wa shugaba alwahidu shi dai, tijjani jiyali gausu annabin dai, abu khalifa baba harazimi gwanina. Gatanmu ko ina zan faɗa wa kowa, ku ne madogarar kauni babu kowa, sirrin laɗi ku faɗi makaji masu baiwa, hanyar ilahu ku ne tilo da za a zauna, labbai ka sha yabo ya abin yabawa, labbai ka shugabana kai ne abin yabona. Na ƙara gaisuwa zan wuce fagen yabo, zan yi wa kamili Mahamudu sha yabo, Allahu na yaban sa ina gani taɓo, ni yabansa dole ne a garan gwanina, labbai ka sha yabo ya abin yabawa, labbai ka shugabana kai ne abin yabona. Sallama gare ka ya nurul huda karimi, sallama gare ka ya baharun nada azimi, sallama gare ka ya najamul huda na'imi, sallama gare ka ya zul izzi sha muqami, salamun alaika ya arfullahi kauna, salamun alaika ya mai rubos da rana, salamun alaika ya mai gidan sunana, salamun alaika sahibul khairi garkuwana. Ya hujjatul ilahi ni tun na sallama ma, duk dan halal imamul haqqu baya jama, mai sanya kafirai nan da nan na dama, makiyin ka shugaba lahira da kuna, labbai ka sha yabo ya abin yabawa, labbai ka shugabana kai ne abin yabona. Matsayin kaɗa hasai kai babu mai saninka, masaninka mahisai rabbu wanda ya yi ka, mai gani ta baya tamkar gaba irinka, billahi babu shi mai rubos da rana, labbai ka sha yabo ya abin yabawa, labbai ka shugabana kai ne abin yabona. Ainin masoyi ainin muraduna kai ya sayyidul anam, ka ishe ni komai, duk yanda ka ji isa to gwaninmu ya kai, sirrin ilahu ne rabbu kalikina. Sanadin wadatuwar dukkan mawadatu kai ne, majinginar dukkanin halittu, da zuwanka bashari kauni kabta yantu, inuwa ka samu ka fidda mu a rana, labbai ka sha yabo
ya abin yabawa labbai ka shugabana kai ne abin yabona waye kamar shi ne mai hali na kyauta mai tausayin mu mai san mu kar mu manta ranar wafatinsa mai abun bukata ummati yake faɗa khairul alamina labbai ka sha yabo ya abin yabawa labbai ka shugabana kai ne abin yabona labbai ka annabi kayi manna komai labbai ka shugaba san ka dole ne ai labbai ka ja gaba bun ka dole ne kai ni kayi mun dare safa har da rana Zuljudi da'iman ni ina fasan ka kaunar ka ni nake abadan yabanka dan lamuni in ta ambatanka shine cikar muradi na rayuwana labbai ka sha yabo ya abin yabawa labbai ka shugabana kai ne abin yabona Allah ka ƙaro salatukanka gun mai isa da girma abun faɗinka alihi sahabu auliya'u masu binka labbai ka shehu malam sani arzikina labbai ka sha yabo ya abin yabawa labbai ka shugabana kai ne abin yabona nan ne nake ta so zana ɗan takaita alhamdu godiya gunka mai sarauta Yusuf nake masoyi a inkiyata na yi ta ne hadiyar iyayen nabina labbai ka sha yabo ya abin yabawa labbai ka shugabana kai ne abin yabona labbai ka sha yabo ya abin yabawa labbai ka shugabana kai ne abin yabona